ina so na tabbatar maka cewa ka sauki bakinka a masaukin da bai dace ba. Masaukin da na sauki bakina shine masaukin da ya fi ko ina dacewa. Ka baza tunaninka da kyau saboda a kowane lokaci gidayarka za ta iya fadawa gidan akasi. Ban damu ba ko da a ce ta kai gidan ajali saboda hakan yana daga cikin tsari na. Wata amma kada ka manta duniyar nan cike take da musu ya shiga aljanna. Amma babu wani mutum bil adama mai numfashi da zai yadda kai ka kashe shi saboda ka yi mishi alƙawarin shiga aljanna. Kada ka tsananta da yawa musamman wajen munnan mutuwa. Munnan mutuwa munnan banza ce. Amma dole zan ba da lokaci na domin munnan mutuwa wasu mutanen. Ka shedi nake maka. Kana yawaita sukari musamman lokacin da kake shan shayi. Ya kaji kaifin sukarin. Ya ka kuwa ƙara mai zaki. Ban ga laifinka ba. Amma shawara nake baka. Ka so rayuwarka cikin aminci. Domin wannan tamkar kana wasa da rayuwarka ne. Amma ni tafi da na ce, kada ka so rayuwarka da yawa, saboda a kowane lokaci za ka iya rabuwa da ita. Okay, fine, alright. Amma duk da haka ba laifinka ba ne. Zan baka damar ƙarshe. Ni na daɗe da gama baka damar ƙarshe. Yanzu kuma aikin na shiga kai tsaye. Domin a duk lokacin da na yanke hukunci, ko kaina ma ba na saurara. Fine, alright. Dama an faɗa. A duk lokacin da zaki ya makance, namun daji tsirara za su zo gaban shi suna tikarawa. Idan ka yam sultan zaki ne, to ni tafi da uban dawa ne, kuma mu zuba na jiyamu. Za mu ga yadda uban dawa zai yi farautar zaki a cikin daji.